auna ba kai 30 na taba ganin sa auna sarki bai kawo kuɗi ba da kake limanci da sarki bai kawo kuɗi da Kano ba zan ya ba na ne ko da kin danna ma a yar ai kan afuwa ne dan aya ta kaushe ai mutum bai san kana yi ba ban su ban ado ba nan muna shi ban talakawa da tsiran kwarka Allah ya kare ka ai ni ne kaga idan ba hukuma za mu yi rayuwa ba idan ba hukuma alquran za mu yi rayuwa ba almulku zullullah sarauta ina ce ta Allah almalu kudi kuma farilullah shi wa Allah alilmu karatu nurullah harshen Allah kuma sai Allah ce alilmu yugula wala yugula da kware mashin sai duniya ba ta da malami na da mukulli dai akwai ni sai da wancan mahin nan jiji on tudun wala ne ibanu wancan mabu ai wallahi tsabze su to an rawo ne sato aka ba ka kenan to ina ruwana wala ta zuru wazi da tun wurin ukura wani ba daukar ne wani dan balawa ya je sata sai ban sarka karba shi dai wa hakkin sata ya ne ba ni ku tuba durun wata kuma a shaɗin gani na yi fita ta yi ya ga a shaɗin da munafin wallahi wani malamin zai a shaɗin ba karamin dan iska malam na yin wuya ba tunda Allah ce laƙanar linsanin fi ka bada an gaba wani sai ci ubansa sai dai wani kuli wani haɓu wani sumo amma kai wanda ci da ana cin kubana talaucin ya dame wallahi yau haka na kwana ba ko kwabo ya wuce a kan mushi wanda na ba sai yawan karatu kamar sabon tuba ya cika dariya ya cika dariya wannan kai ka za ki goma ga annabi an da ba baka da kutumar durun wani inna Allah bakwana illa nura ala nabi ya wallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allah ka ba Najeriya zama lafiya Allah ka ba jihar Kano zama lafiya cikin wani dan garin shi ne ayyuka Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya da ta mai rasuwa Allah ka ji dan amin yanzu ku ne sai ta mutu da ka ji auren ka aure na 24 a gurin da ruwan ta'o aure na 24 biyu suna gida ɗaya suna ruwan ta'o wacce ce kuma da ta fita a cikin garin to kuma wannan ta yawo a ce goro kai me kai ka sake ta haihuwa ce na ni kuma ta haihuwa ba ta haihuwa ba a cikin wadai ni ban taɓa haihuwa ba kuma wani an ga wani da ba to gidan wa ne ma Allah bai bani bayan ma waya kai waya habul mai shawo ina ta ni sai ba kamata waya habul mai shawo zukura ni sai ba ka baza ki awi zawujuhum zukuranan waya wai da banya maka maza da mata waya alman shafi ma kai baka addini ni da an ce wayan aure fulani wannan ta zama mai wai ki bala ni wai mi ne wai ki gidan wurin